to share su fahimtar da ka dosa ba. Za ka fahimta don dole shi mun kamo ruwan na DSP. Ta yake na mu kama DSP? Za mu kamo su ta hanyar kai gaskiya da mutane ba su ran Allah hakan ji wani mutu a gaba na liga kai bar Allah amma ba kawai saya ka bari kawai ni ba abin da yake so da ne ke burkuta ni kamar mutuwa Idris dama Idris ya mutu ne dama kai ba san Idris ya mutu ba wasu yan daba ne suka kashe shi ranar 6 ga watan Fabrairu gaskiya da mutane ba su ran Allah dan Allah da sai Allah ya tuna su ne suka kashe Idris abun ni ba abin da ma nake tuna irin hirar da muke yi ranar 5 ga watan Fabrairu ina kwana tun kuna cin banza a yi hai da Allah na zo da cin banza ya kaje nake so ma bar aiki mutumin nan sai ka bar aikin yana aikin za ka yi ka ainihin ya ina bar aikin da ni burin da kawai zama ɗan jarida ba da burin da ya wuce zama ɗan jarida ɗan jarida kuma ɗan jarida nake so da na ka je magana san jaridar nan bari ta bakin ka ba yanzu kana san jaridar sai ai muddin da zama ɗan jarida a garin na yana tona ma duk wasu ɗan daba asiri kai ka ba hankali don ka san ɗan daba yanzu ba su da imani ka ba hankali don kashe mutum a gurin su ba komai ba kurka da mu da Allah muka dogara to shi ke Allah ya taimaka amin amin ke fa nake son ka me yasa da wannan suka kashe ka kai gaskiya ban san me yasa suka kashe ka dan Allah da kuma kan me sai Allah ya tuna su ne suka kashe Idris amin kai ba da wuce ba da mu sai an nuna asa abin da Ogabo zai faɗa yanzu tankin namu akan wannan PSP nan dole sai mun sayar da muka yi muka kama shi haka yana tashi a wurin aiki da yamma ne kaga yanzu dole mu jira in ya tashi a wurin aiki tukun mu far masa haka ne dole dan mu jira sai lokacin da ya tashi kafin mu far masa ni gaskiya maganar da Ogabo sun ya faɗa gaskiya ni ban yarda da shi ba ya da ya ce kama wannan PSP din shoki kai ina ganin ba wani kuli ya gaza gaskiya yanda na san PSP ba na jin daɗin kama shi da ainihin su kuma jiya tsari da Ogabo zai tsara dole shi za mu yi amfani da shi dan dole sai mun kama wannan PSP to shi ke sai dai ni zuciya na gaskiya ba ta kwanta min da wani tsari kai ba za ka gane ba ne a tsarin da muka yi dan dole sai mun kama shi Oliya na ganta haka inda nake shirin je wurin ka shago kuma. Sab an yanzu haka na sayar da shago. Ka sayar da shago? Na sayar da shago ina so in zama dan artist ne babban dan ce. Ni wannan ne kakka da mu dan ga wurin babban darakta babban producer. Yanzu kai folio no ka sayar da shago? Naira miliyan 5 ne ko. Yanzu kai folio kudin kenan wannan. Kudin kenan. Yanzu ka an kai ga wurin babban producer. A bari koyi mu je koyi wurin sa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na wuni baba. Lafiya. Faru gwara an dawo. Baba. An yi karatu da kyau ne ko? Allah maka albarka Faruku. Faruku. An baba. Me aka koya muku yau? An koya mana what is police. So what is police? Of estate, responsible and detection of trans and maintenance, public order. Ai, amma Faruk kana kokari, amma me yasa ka fi son karanta what is police? Baba ina son wa police ne. Me yasa kake son aikin police? Ko da mutum na zama police ba dan taɓa ganin inda ba. Har zuwa ina ta kashe ana Idris ba dan bar su ba. To Faruku, mudin kana so ka zama dan sanda ka rage kai karatu sosai ka ji ko? To baba. To amma baba yaushe ne yana na miji. Sai ne ranar da gabo sai sara na ja kama na DSP ko ba na so a samu matsala. San ba na so a samu matsala na ji. Duk inda na kama sa ba na so a samu matsala na ji. Ba wata matsala da za a samu mai gida. Sai dai ni mai gida ina da wata magana. Okay, na jin ka. Gaskiya ni mai gida kwata-kwata hankali na bai kwanta kan kama DSP nan. Gaskiya dan DSP ne yana da wayan da ba za mu iya kama su. An masa ta jagora aiki da 15 sai dai har yanzu ba wanda ya taɓa nasara kai. Kuma ni mai gida ina gani wannan tsarin kamar ko wata kulle-kulle a kasa. Kana nufin gabo zai sha ma rana kenan. Yana na miji baba. Kwanan nan zai dawo dan ya kira ni ya kammala aikin bautan kasansa a Kaduna. Insha Allah kwanan nan zai dawo. To shikenan baba. To ka tashi ka je ka cire rabon naka akwai abincin ka daki ka dauka ka ci. Ko gabo tuye muka yi muna aiki da shi. Sai mu taba cin amana na ba. Da yan sanda so su kama ni shi ne a karanta ni ana harin da yake. Haka in tsarin da gabo ya sara shiga kudi. Sai mai gida Ina so aikata wani abu cikin tsari ne. an gama mai gida. Zan sake faɗa ma abin da na faɗa ma. Sai dai 'yan daba irin ka ba sa ban umarni. Babana? Wato DSP ba kalan wanda ka saba kama ba ne. An mun canji a wuraren aiki guda 15. Sai dai har yanzu ba taɓa yin dandaba wanda ya nasara a kaina ba. Dole sai na kamo ka mai guda. Yalo? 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 Lafiya na ganka gida na aka sassafa ka. wallahi sa lafiya ba lafiya ba an kira ni yanzu na waya ana ke ake faɗa mu wai wakata na ba ta da lafiya za su gani na. Oke. Yau nan ne tokar ka da amma ka da kudin tafiya ne kai. Sa ina da kudin tafiya amma ban ce gaskiya zai kai ni ba. Oke tokar ka da ba ka turo masu wannan banka zan madara ba ka. Okay sa na gode. Yanzu mai zo ga kira ne ko saboyar nan ba yana ce mun shine wanda ya sace babana CSP kaji ma'azu. Shine wanda ya sace sa. Yakin tashi na ban san mahaifina ba. Aka zalika kuma ban san mahaifiyata ba. Ban san me daɗin uwa ban san me daɗin uwa ba. Tabbas duk inda mahaifina shiga sai na nemo sa. Wato iya ne zuwa ya zama kama din haka ne ba mu dama mu san kusan ma'aikin kai. Karka da mu. Duk inda mai zuga shiga dole sai mun kamo sa. Dole sai mun kamo mai zuga. Haka ne sa wannan aikin muna nan a bayan kansa ba ku ba ja da baya sai mun ga bayan mai zuga sha Allah. Karka da mu. Allah yadda yanzu za ka fara kaftan.
garin da shi gabara mai Salamu alaikum. Ya garin. Yawwa, shi yadda ake yi ya kamata a sa kayan nan a mota. Yau da yamma kayan. Ba na so kayan nan. Ta zama da kayan shi ba ga kayan yau a kayan mota da kayan da shawo. Yau sai an yi masu wata. Salamu alaikum. Ya garin. Mutumina, ka yi soke na. Ɗan da zuwa. Ina wannan kana ji kai ka dan zauna nan ka gane ba wani da akwai abu da ka gane yawa mutum na kwanakin baya taɓa baka labara ko wani abokin yawan da zai shi ne haka yanzu haka ma ya zo da kuɗi naira miliyan 5 ya biliyan 5 ne miliyan ka ce ko miliyan 5 lallai kuwa ai kuwa to lallai akwai abin da za a yi kuwa ai kai ka kawo mana saniyar ta wallahi za mu tafi shi ko sai yara ne sai haka ta daka miliyan 5 ba ka ce to yanzu abin da nake so da kai kana ji yadda za a yi ni ya san da zan ba hanyar kudaden nan kaf sai sun dawo ka gane je ka gane wato abin da yake ban mamaki garin nan waye ne wanda za mu samu tarihin CSP kai wanda ya jima a garin nan to yanzu sakan kana gani waye za mu samu wanda dan gari ne wanda ya san gari kuma ya dade a gari ya san ciki da waje da cikin gari kana gani a gurin ma za mu samu tarihin CSP Tahir Ma'azu. Tabbas akwai ɗahir bishari wanda ya jima a garin nan ina ga dan iya samun tarihin CSP Tahir Ma'azu a gurin sa to yanzu sai ya kamata a ce mu hanzarta mu je mu same shi ko da mu samu wani abu a gurin shi. Tabbas ya tace mu je mu same sa am ka zo da mashin ne Yes sir, na zo da mashin tashi mu tashi isa abu irin gida na zo ba ni kirin duka nan muka zo karshen shirin namu mai farin jini mai suna tsumagiyar kan hanya saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka ya kake so aikin na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sauku masu cuta ko yaudara. Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta. Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma an fita daga rayuwarka. Na ma fita. Ko ka ci gaba da bibiyata ni kuma zama ajalinka. Dan jarida wakili ne na al'umma masu ƙarfi da marasa ƙarfi. Banda ilimin jarida kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa. Ina cikin hatsari zan yi rasa rayuwata. Ake, ki nutsu. Ɗan jarida. Final! Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Kai na kai ka kasa. Maci amana. Kare. Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi. Amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye. Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudar mabo. Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Wasu ke ki tona min asiri. Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan ga yau. Suna sai da sassan jikin dan adam sannan kuma suna dallancin kwayi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna da cututtuka ga baki daya a nahiyar Afirka. Ina abin da kake kokarin yin yana da matuƙar haɗari sosai. To shi ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne. Ki bani dama kar in zama salar mutuwar wata. Rayuwar wata? Wannan kuma ba.
Na fa lura yarinyar nan fasa duk sai da bari shi sa na dan shiga daki na dan kishin gida. Ai dan ba da uwarki kike zaune ba. Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ta kona ta a gidanta. Darakta wannan shi ne na kawo maka shi wanda muka yi magana da shi wanda zai a ci a matsayin ka na babban darakta. Alright. Wato, in dai fim ne da kake gani, lalle ya zo gidan fim. Dan zai fim inda bai taɓa yi ba a duniya. Ni dinnan da kake gani na ɗauki nauyin fina-finai da dama wanda ban san adadin su. Yanzu wayan da ka tuna yanzu Alinu ne muka yi waya da shi. Akwai fim da zan je ban mishi wata tasbari ma a cikin kai ai mutumi na idan fim ne haka kwanta da hankalin ka za ka yi fim har hankalin ka fita Wakan darakta wannan zai iya ba da kullum a kan yanzu. to ikon Allah to ai ta zo gidan sauki sai dai ana suya ana mantawa da albasa. Akwai sharaɗoɗi da dama wanda idan mutum zai shiga harkar nan muna gindaya mishi ta wanda inda ya bi su zai yi fim sosai kuma zai yi suna. Darakta in dai maganar kuɗi ne ba mu da matsala. Yawwa to ai haka ake so. Ai harkar nan dama da kake gani ba a yin ta ba saboda da kuɗi da kake gani da kuɗi ake neman kuɗi. Allah mutum da kake gani karamin miliyoyi muka tara. Wato darakta na ji kayan maganin sharaɗin kamar me da me kenan darakta. DJ Sauti and the Big. Indo, alelelelelele wa. Indo. Ni awal hijabi ne. Dan sai ya ji indo. Sona indo. Alelelelelele wa. Sai ya ji indo. Yarinya nake dan asaya. Ba ni saboda daya. Nikin ji wani fata soyayya. Indo. Kuma yake kasa ne zan yi miki ba za na ki ba. Kuma yake ga dauka zanabiya ba zan kasa ba. Rayi kuma riga na wani da ya kanki ta duba. Musaram love na zo da soyayya da sai ya ki ji indo. Littafi na so yau na bude sai ya ki ji indo akan san ki suna na canja kira ni da ko da za a kwana ana yaki ni sai na san do ta girman ta da so zan haure ko da tsallan kwado. Assalamu alaikum. Ana yin barka an gudu lafiya. Ai ana gudu ne kusa masa. Ya sa su mun gora. Amma da nayi ba muna so mu danyi wani magana kai. To bismillah ba na gurin zama ci mai. Alelelelelelewa. Sai ki ji indo. Rawi su mai kyawun sura. Mata ko daga kin musu zara da kin fito falola da sara. Indo. Ya fake gani. Amma da kayan dama yana son ɗan tambaye ka ne. To, sannan na je ka. Tambayar shi ne ko ka san wani a ce min CSP Tahir Ma'azu? Tabbas CSP Tahir Ma'azu. Ya gaje ta yi a sannan mutumin kirki Fan Tahir ka kana ga ran da mu samu shi wannan Tahir Ma'azu. Gaskiya shi Tahir Ma'azu wani da shi ya kai tsawon shekara 12. Amma ma ka gani abun wani mu samu wani cikakken labarin Tahir Ma'azu. Akwai wani aminin shi a unguwan kabari ana cin shi malamin shi. A wurin shi ya ku samu cikakken labarin shi. Ala da yi kana gani a unguwan kabari ya kai da mu ainihin
idan kun ce da ne to anguwan kamar kuna zuwa ba wanda bai san ba san ka tafi kan wayan malin shi da yana da yin gode ma Allah saka da Allah saka da ba da ba gode ma mun ba ta na gode to sharadodi dai ba wasu masu tsauri ba ne tunda na kai dan gaban kan masu hannu da shuni ne to duk abin da ya kamata da za a faɗa maka wato akwai fom da ake sayarwa a wannan kamfani wanda wannan fom miliyan ɗaya ake sayar shi wato za ka sayi fom naira miliyan ɗaya sannan kuma akwai produsoci da sauransu masu da rubuce-rubuce abin da ya kamata don suka kalli fuskanka a ranar za su rubuta abin da kamata su ba su ma miliyan ɗaya yawwa sauraron camaraman ka san camaraman kowa kokari shi ne za a ga nan da kyamara nan ya dawo ya za a ga iska ne to kwanaki da muka je indiya ma an ɗanyi wani san abubuwa sa da kyamara a wannan wurin wannan su za su miliyan ne saboda sun kowa kokari miliyan ne yawwa sai kuma ɗan sauran bayanan da suka yi ka san ba wai komai bane za a faso a fasa masa ka sa akwai munafukai a abubuwan yawwa duk yanda ake cikin idan an jima da yamma sai ka dawo yanzu miliyan nawa ne a jakan naka nawa ne a jakan naka yana miliyan 5 to dai akwai sauran lissafin da ya kamata a maka amma sai da idan ka zo da yamma za a rubuta a baka abinci sannan za a baka fom ɗin ka cika kai komai da komai shi kenan ka zama ɗan fim wato kasan lissafin da muka yi duka ya kama naira miliyan 4 ke kasan da ike kai mu tsaya mana kirkirkirkon kudi a wannan kasan akwai muna kai yanzu sai a turo kidnapping su abin nan ɗinka yawwa yanzu za ka kawo da kata ta idan ka kawo ta zan ajiye ta a guri na in ya so an jima da yamma sai ka duba na a majalisa ko kuma shi wannan ba ka lamba ta ka yaya in ya so duk halin da ake ciki sai mu ɗanyi wasu abubuwa mu cika sauran lissafin yawwa alhamdulillah zakar ta ka tayar kura ko ta dan kasa ta biyo ne da nauyi wallahi to yanzu dai yanda ake ciki ka karɓi lamba a hannun wannan sai ka san da yake ba na ba lamba ta ba ta haka hutun ma ba da ina da tuwo ba zan ba da nan ba mu ganin nan ba harka ai in dai wannan darakta ne abokina to ka sa a rai ka zama dan figo ba ka da damuwa komai ka riga da zama dan figo to darakta yanzu mu dan mu ce yanzu an jima ne to sai an jima ne yanda ake ciki dai an jima ka neme ni yawwa sai ku taba na majalisa yawwa kai ai wallahi dallahi dama ina shirin bayan gari kaga sai ta tan je na ai miliyan gari ta ishe na aure Allah hadda ni da ke ta ai wallahi da wallahi na kai ni ya shi ma ta farke miliyan biyar kuɗi mai nauyi haka a jaka ai wannan kuɗi mutu karaba Allah mutu karaba abokina kamar sai ka sun da ya gamu wani haba ba kai ka kawo shi ba ka kwantar da hankalin ka je ka ɓata mana kwantar kai ne ka ɓata mana harka ai ba ya mana ba kai da ni bane yau kuma ɗaya da abin nan kuma ka ce mana za ka sa ya gane ya gane ba kuna mana asiri gare mai saurin na ɗauko ni na kamun wannan ya dawo wallahi wannan hanyar ne oga ba zai ce mana dsp nan dai zai wuce kan ga kana ganin dsp nan dai zai wuce tabbas dsp nan dai zai wuce kana
sunana Musa Kod, wato wannan tafsiri da Musa London, wato wanda ke shirya muku wannan filin da za ku gane duniya. Da za ku gane duniya da na ku samu fim namu a cikin YouTube channel namu mai suna Ramlo Production. Wato kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗora za mu sanar muku. Za ku sami fim namu a duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ga masu buƙatar su tura fim namu a wajen masu tura fina-finai, za ku samu fim namu a wajen Naji Zuma wanda yake cikin angon kwanan dai. Ko kuma shagon Hamza Golden Boys da ke Blackness Street. Muna godiya sosai masoya masu kallon fina-finan nan. Kada ku manta sunana Musa Ramlo. Wato sunana Mustapha na Annabi, wato location manager na wannan fim da za ku gane duniyar nan. Da za ku gane duniyar nan, za ku ce kuma ta wuce mun gode wasu.